kuma mu ba za mu yi shiru ba sai dai a kashe mu, amma mun lashe takobi ba gudu ba ja da baya, gaskiya ɗaya ce za mu ci gaba da faɗanta, kuma ba za mu ana wannan duk wannan ayanen da ake mana, zargin nan da ake mana dan mu yi shiru ne, kuma ni ba zan yi shiru ba. Za mu ci gaba da magana inda ya kamata a yi, inda ya kamata a yi tambaya za a yi tambaya, APC ko ba APC ba. Na gaya maka yunwa ba ta san majalisa ba, yunwa ba ta san wani party ba, da APC da PDP duk kasuwa ɗaya muke zuwa. Saboda haka in ba ya adalci a APC ba mu za mu fito mu faɗa. Dino, kana yawan jaddada duk abin da kake dan talaka kake yi, amma kuma tsarin rayuwarka wasu na maganar cewar ba talaka ne ke gabanka ba, musamman ma in aka duba yadda kake rayuwa haka ta kasaita da motoci irin na alfarma, har a baya bayan nan ma da wata waka haka da aka fito da ita ta bidiyo har da kai a ciki inda ake nuna harkar wadata da su daloli da sauransu. To malam, yanzu ne dai da aka nuna mu hadisin da ya ce karka ji daɗin rayuwanka, wani hadisi ne ko kuma wani annabi ne ya ce karka ji daɗin rayuwanka? Ka gani motoci nake so, kuma ba sata ne ba, an bincike ne ai yanzu ana cikin bincike, ina jira a zo a kama ni a ce Dino ga laifin da kai sata, kuma arziki Allah ke badawa. Saboda haka ni motoci ina son motoci, kuma kowa a duniya da abin da yake so. Akwai wanda kuma su diamond suke siya da kuɗin su, kowa a duniya da abin da yake so. Ni kuma motoci nake so, kuma ba mai hana ni hawa motoci na. Yanzu ma hakan ma na yi odan daya tana hanya. Sanata Dino, wasu na ganin cewar a matsayinka na jigo a siyasa, a matsayinku na shugabanni, ba kamar girman ku bane haka ku fito kuna irin wannan rayuwa haka ta kamar almubazzaranci haka ko isa. To sanata dai ba kalanzir ne a jikin shi ba, jini ne, kuma mutum ne kaman ka. Saboda haka ni kuma bana buya. Wanda ya sace kuɗi bai zai si mota ya sa sunan shi a lamban motan ba, a ɓoye suke yi. To ni ba sata ne ba kuma ba wani ba aran ba ne, ba na shan giya, ba na shan sigari, amma dan na hau mota kuma shikenan sai a ce min lahira zai gagare ni. Amma Dino, yanzu da irin waɗannan motoci na alfarma, idan da ce wasu ƙanana kake kamar matsalolin talakawa, nawa za ka iya yasarewa da irin kuɗin da kake kashe kan irin wannan motocin? Har gobe ina taimaka talaka daidai gwargwado. Yanzu ma aka ni kaɗai ne yanzu sanata a ƙasar nan wanda yake da orphanage nashi. Gidan marayu. Gidan marayu. Gadau guda 100 ne a ciki. Kuma ka je constituency na ka je ka ga irin taimakon da nake daidai gwargwado. Amma dan dai ana taimakawa bayana ka kai rayuwanka abin da kake so ka yi ba. Tunda ba sata ne ba. Aiki ne, kuma business ina nake, kuma ba na wani business illegal bane. Ka ɗauka EFCC ba su bincike ne bane? Ko kuma ba sa bincika na, ko kuma irin dan surutun ma da nake akan su ma ai ya isa su daure ni inda da ina da wani shedi abin nan. Saboda haka ni yanzu duk wanda ya ce mun karin ji dadin rayuwa na ma ƙarya yake. Wallahi tallahi sa kaya dai masu kyau zan yi, in hau mota mai kyau zan yi, sutura zan saya, amma sata ba zan yi ba. Amma motoci kam dai ni tun ba yau ba, tun kafin zama senator nake, tun da na zama sanata ban ƙara mota ɗaya ba, wanda nake da su tun da su ne har yanzu nake da su. Me ya alaka ka kuma da waka, kamar kana sha'awar waka haka? To kowa kaga da baiwan shi, ni waka baiwa ce a wurina, kuma ni da muka da in je in zage ka garan ma gwalo. Saboda haka ni waka abin da nake ina son waka, yanzu ma kwanan nan insha Allah zan